A bidiyon mu na yau zan nuna maka yadda zaka sayi 1 gig akan naira 100 kashal. Ka danna subscribe, ka danna alaman ƙararrawa domin sanar da kai da zarar an daura. Ka biyo wannan bidiyon daga farko har ƙarshe. Da fari ka ɗauko wayanka, bayan ka ɗauko shi ka shiga dialing nashi kamar haka. Bayan ka shiga dialing na wayan naka sai ka rubuta, ka danna nambobin nan kamar haka. Star, okay, ka danna number star 312 star 562 hash. Bayan ka danna su sai ka danna kan layinka na Airtel. Za ka ga za su baka 1 gig akan naira 100 ko 2 gig akan 200, sai ka zaɓi wanda za ka saya. Na gode, mu haɗu da ku a bidiyo na gaba.